To, yanzu za ka ga za ta fi Rahila kyawun hali da nagarta? Ka ga Rahila ba halayyarta da baka sani ba, kuma bayan haka ma ka ga ita 'yar makwabta ne. Iyayenta kuma ka san su. Umma, ni ba na ƙi son Rahila don nagartarta ko nagartar mahaifanta ba. Kawai ni dai ba na jin son Rahila a cikin zuciyata da niyyar zan aure ta, sai dai in umarni za ki bani. A'a, ni dai ba zan tilasta maka ba, ba zan sa ka abin da ranka baya so ba. Domin ba zan maka auren dole ba, kuma ba zan sa ka abin da ba ka so ba. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Rudaddiyar zuciya in ka biye ta ka sha azaba. Sai kaga kayewa kanka zaɓin da bai yi daidai da kai ba. Kai ta yin sadaukarwar da gare ka ba za a yawa. Rudaddiyar zuciya in ka biye ta ka sha azaba. Ba ta biyan halarci wanda kamar ta ba ta gani ba. Abun ai ba abun da za a sirrinta ba ne. Wa yake sirrinta larura ko da ta hanya mara kyau aka samu? Wallahi Umma babu abin da ban yi da ita ba, amma ta ce min na sirrinta kan na faɗa a gidansu kowa ya sani. To, wannan ai ya zama dole a ce mutanen gidansu su suka fi kowa sani ne. Haka dai ni ma na gani. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa ana sallama da Bilkisu. In ji waye? In ji Faruk. Bilkisu. Na'am Umma. Waye kuma Faruk? Faruk saurayin Salaha. Rudaddiyar zuciya. Je ka ce ina zuwa. Rudaddiyar zuciya. Ta ce tana zuwa. Kana shan wuya a cikin su kana daɗa ɗaura ɗan ba. Sai kaga kayowa kanka zaɓin da bai yi daidai da kai ba. Kai ta yin sadaukarwar da gare ka ba za a yi ba. Rudaddiyar zuciya in ka biye ta ka sha azaba. Masoyi daban wanda ka so ba zai kai ya shi ba. Wurin zuciya mai kwaɗayi ba zai cimma nan ba. Umma bari na ji. To sai kin dawo, amma fa kar ki daɗe.
ko da yayi gaba an ji a raina zai kai gaci ba. Soyayya ta gaskiya mai bai ci a wahal da shi ba, ko kuma yaudara dan ba za ya jure hakan ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a, su Faruk ne a kofar gidan namu? Ban yi tunanin ganin ka yanzu ba, na ɗauka sai jibi za ka same ni. Jibi kuma? Ai ni gobe ma ta min nisa. Kin san ko yadda soyayyar Salaha take a cikin raina kuwa? Ai ko da kwatance ko da misali, girmanta ba zai misalta a cikin zuciyata ba. Ko ba ka ba abokina? Ga shi ka gaya mata ma kuwa? Ai na gamsu da abin da ka faɗa, kuma Salaha tana son ka sosai. Kuma ɗazuma da ka ga mun tafi, na raka ta kemis ne ta siyo magani ba ta da lafiya. Ba ta da lafiya? Me yake damunta? A'a, ba wani abu bane ba. Zazzaɓi ne kawai, kuma amma yanzu ta sha magani ya sauka. Sanki yana ta iya kushin zuciya ta ba ta samun sakiya. Me ya rage cikin rayuwa ta yin haka furta an ba ni kiya. Ki sai mun gode, za mu tafi. Tafiya za ku yi? To shi kenan ku gaida gida. Gida ya ji. Ya wuce. Abokina, ko za mu wuce gidan Salaha da mu duba ta? Kana ji? Wannan fa duk ba shi ne abu mai muhimmanci ba. Mahaifin yarinyar nan ya nuna yana so ya haɗu da kai. Ina ganin ka je ka same shi, shi ne ya fi zama mafi a'ala ba wai ku je gidansu ba. Ko ya ka gani? Wani hannun ga Allah baiwa a suna ido ba, kana shan wuya a cikin su kana daɗa ɗaura ɗan ba. Sai ka ga kayowa kan ka zaɓin da bai daidai da kai ba. Kai ta yin sadaukarwar da gare ka ba za a yi ba. Ruɗaɗɗiyar zuciya in ka biye ta ka sha azaba. Salaha! Salaha! Na'am? Ya jikin naki? Da sauƙi. Da sauƙi. Ha'a, ga jikinki da zafi kuma kika ce min da sauƙi? To, Allah ya ƙara sauƙi. So nake zan fita, zan je nan makwabta. Ga abinci nan ki zuba ki ciki ƙoshi, sannan idan babanki ya dawo ki zuba mai shi ma. Sai kin dawo. Sai na dawo. Sai na dawo. Sai kin dawo. Yawwa. Faruku? A'a, taso dawo nan, san da zuwa. Faruku, abin da ya sa na buƙaci zuwanka, ina so in sani tsakaninku da Saliha, soyayya nan taku ta gaske ce ko ko a'a ba ta gaske ce, domin ina son in san halin yadda kuke tare da su. In kuma har ka tabbatar soyayyarku ba ta gaske ba ce, to ka saurara da zuwa gunta. Baba har ga Allah, ina zuwa gunta ne don na aure ta, ba da wata manufa ta daban ba. Alhamdulillahi, Faruku, ina so in san wane ne mahaifinka kuma a wace unguwa kake? Mahaifina ya rasu. Sunansa Malam Alhassan Ladan. Faruku, kai ɗan gidan Alhassan Ladan ne? Ni ɗansa ne. Ikon Allah, mahaifinka ai mun yi aiki da shi a tsohon sakatariya. Dukkanmu masinjoji ne a wannan lokaci. Allah ji kansa da rahama. Amin. Ai shi kenan, ai yanzu zance ya ƙare. Ni ma nan mahaifinka ne, me iya tsaya maka ne a ko'ina
ka ga yarinya ballantana kuma aka ce a gidana Faruk ai alhamdulillah wannan abu yayi daɗi. Soyayya ta gaske mai bai ci a wahale da shi ba. Faruku mahaifiyarka fa Tana nan lafiya. Faruku don Allah idan ka je ka ce ina gaishe ta da kyau. Insha Allah zan. Rudaddiyar zuciya. Rudaddiyar zuciya. Ina jin ki. Cewa na har yanzu dai wannan saurayin ne mai shegin naci shi kaɗai yake ta zuwa, wanda ya ƙara zuwa. Ki sa hannunki na dama sai ki ɗauki ɗaya ɗaya a ciki. Wannan fa na ɗauka. Ok, wannan ne? Hajiya, abin da ke faruwa kada ki damu. Komai kuma zai zo da sauki. Yanzu zan baki wani kullum magani. Ki je ki yi amfani da shi kamar yadda kika yi amfani da ni. Gashi. Ai wancan ma da ka bayar haka muka yi ta yi kuma dai wannan mai nacin ne. Na sani. Shi sa na ƙara baki wannan. Sai ki ɗora akan wancan. Ki yi yadda kika yi amfani da na baya da shi. Komai zai zo cikin sauƙi buƙata na tafiya. An gode mama. Za ki iya tafiya. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. San da zuwa baba. Yawwa. Saliha. Na'am. Ina umman taki fa? Ta fita ta ce mun za ta je gidan iya Ladi. Ta fita? Wani hannun ga Allah baiwa a so na yi duba. Kana shan wuya a cikin so kana da ɗaura. Saliha, na za ki je? Abinci zan zubo ma. Zauna. Dama ina da buƙatar magana da ke. Kai ta yin sadaukarwar da gare ka ba za a yi ba. Rudaddiyar zuciya in ka biye ta ka sha azaba. Saliha, za mu yi magana ne game da yaron nan Faruku da yake zuwa gurinki. Na kira shi ne don in tambaye shi, shin da gaske ike yi ko kuwa? To ya tabbatar min da gaske ike yi. Sannan kuma wani abin jin daɗi, na san mahaifinsa tun kafin rasuwarsa mun yi aiki tare da shi. Saboda haka nan gaba kaɗan nake so zan yi ƙoƙarin ga an tsaida ranar aurenku da shi. Sanki yana ta yayya kushin zuciya ta ba ta samun sakiya. Me ya rage cikin rayuwa ta yin haka furta an bani kiya. Ki ta dabance duwanda ke kinki bai da wata tamkar yake. Zinariya ta kin kai da kai inda za a shiga. Wallahi ko daba ne yake to ka ninka mar kaya ga. Saboda na fuskanta wani rubul ya mai da mu gannukan farautarsa sai san da yake da bukatan mu yake neman mu. Wani rubul in ba zai ba mu hakki mu ba kawai mu aura mu yanka shi mu kwashe kuɗin. A kira yi. Sarki da wani nama can fa gaji. Hau makka mana me rage? Ha? A danna.
Malamai lafiya naga kun tare na haka? Lafiya kenan mutukakkin danka mun wayarki a hannuna. Ai ni ban ni da waya. Baki da waya? Ka baki ki ce mun baki da waya? To yau zan rubuta miki bani da waya baro da manyan baki akan fuskarki. Yanzu. Alaikum salam. Hajiya. Barka dai. Alhamdulillahi. Kaya sun gama haduwa ko? Ai Hajiya ba kya da matsala. Gari in dai kika sa a tura miki kaya ko a ina ne a fadin Najeriya. Insha Allah za a tura miki kayan ki ba kya da matsala. Dan ko baki zo ba ma? Nan ba matsala da a tura miki kayan ki. Kai masha Allah alhamdulillah. Ni na san wallahi ba ni da matsala da ku. A duk inda nake idan na turo muku kuɗi a cikin kankanin lokaci kaya na zai ishe ni har gida. Wannan gaskiya ne Hajiya. Tabbas wannan haka yake. Ina masu siyan sari ko kuma masu siya domin bukukuwa. Maza ku garzayo shago Alhaji Sabi'u Jajimaji da ke number 21E Bello Road gidan Balakoki shop number 5 da ke garin Kano ko kuma ku same mu akan number waya kamar haka 08022190437 ga wanda suka yi oda kuwa muna iya kai muku kayan ku a duk inda kuke kamar su Yobe, Kaduna, Zamfara, Kano, Sokoto, Katsina, Jos, Jigawa da kuma jihar Bauchi. Maza ku garzayo shagon Alhaji Sabi'u Jajimaji domin siyan kayan drinks na gida Najeriya kai har ma da na kasashen waje. A nan ne kadai za a share muku kukan muna alfahari da ku. Masoyi daban wanda ka so ba zai kai shi ba. Burin zuciya mai kwaɗayi ba zai cimma nan ba. Mai cuta so ba nasara yake so yayo ba. Ko da yayi gaba banja a raina zai kai gaci ba. Soyayya ta gaske mai yi bai ci a wahala da shi ba. Ko kuma yaudara dan ba za ya jure hakan ba. Rudaddiyar zuciya, rudaddiyar zuciya. Rudaddiyar zuciya. Mai haƙuri yana tare da Allah. Shi masani ne na da abin da aka kulla. Mi addu'a kada mu dinga kasala. A sannu za mu samu jamala. Saurashi